jihar Delta da jihar Bayelsa, jihar Edo kai, Edo State and Bayelsa State, Edo State and Bayelsa State, Edo State and Bayelsa State. Hey Bayelsa, kai Edo. Hey Bayelsa, kai. La ilaha illallah. Wallahi kora shi yake. Wallahi Edo kora Bayelsa take. Gashi nan. Gashi nan. Gashi nan. Gashi nan. Edo! Edo zai sumbata wallahi. Wallahi Edo zai sumbata. Kai Edo, ya sumbace shi. Wallahi Edo zai sumbace shi. Wallahi Edo zai sumbace shi. Edo, la ilaha illallah. Edo State and Bayelsa State. Edo State. Edo State. Edo State. Edo State, Bayelsa State. Ya su riga fa. Kai. Kai Aminu. Hankali Aminu. Hankali Aminu. Ai. Gashi nan. Edo State Aminu. Edo State Aminu. And Bayelsa State. Edo State Aminu. And Bayelsa State. Edo State. Edo State. And Bayelsa State. Har yanzu ba wanda ya nasara a zagaye na farko. Aminu shi yake bugawa Edo. Aminu shi yake bugawa Edo. Aminu. Aminu. Akali Aminu. Akali Aminu. Akali Aminu. Kai Aminu. Zai sura wallahi. Kai Aminu. Kai Aminu. Ya sure shi. Wallahi Aminu ya yi nasara. Aminu ya yi nasara a zagayen farko. Aminu ya yi nasara a zagayen farko. Wallahi Aminu ya yi nasara a zagayen farko. Ya narka jihar Delta da ƙasa. Aminu daga Delta State. Aminu daga Delta State shi ya yi nasara a zagayen farko. Ga Aminu nan ya zagayo da ƙarfinsa. Yana kwasan yashi. Aminu yana kwasan yashi. Kai Aminu. Kai Aminu. Kai Aminu. La ilaha illallah. Ga Aminu nan ya zagayo. Aminu da ƙarfinsa. Wallahi Aminu da ƙarfinsa. Gashi nan an dawo zagaye na biyu. Kai Aminu hankali Aminu. Hankali Aminu. Hankali Aminu. Hankali Aminu. Hankali Aminu. Oh. La ilaha illallah. Hankali Aminu. Hankali Aminu. Hankali Aminu. Hankali Aminu zai dauka. Aminu zai dauka. Aminu zai dauka. Aminu. Aminu. La ilaha illallah. Aminu. Hankali Aminu. Hankali Aminu. Hankali Aminu. Hankali Aminu. Hankali Aminu. La ilaha illallah. Aminu. Aminu. La ilaha illallah. Hankali Aminu. Aminu daga Delta. Aminu daga Delta. Aminu. La ilaha illallah. Zagaye na biyu. Aminu. And Delta. Aminu. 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 To Aminu. Hankali Aminu. Aminu. Aminu Delta State. Aminu daga Delta State. Ka Aminu. Hankali. Aminu. La ilaha illallah. Zai kara sura wallahi. Wallahi zai kara sura. Zai kara surarsa. Wallahi ya rike tsohon nan. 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 Aminu. Aminu. Wallahi Aminu. Yayi nasara. Aminu. Yayi nasara.
Aminu Aminu la ilaha illallah Aminu ya kada wannan kato wallahi Aminu ya kada wannan kato daga Ribas daga Bayelsa kai Aminu kai kokowa mugun wasa kai karfi sama karfi kasa karfi jihar Kano Abba Ibrahim daga jihar Kano Abba Ibrahim daga jihar Kano Abba hankali Abba Ibrahim daga jihar Kano Abba Ibrahim ya sumbace shi Abba Ibrahim ya sumbace jihar Delta Abba ya sumbace jihar Delta Abba ya sumbace jihar Delta Abba Ibrahim Abba Ibrahim Abba Ibrahim Abba Ibrahim Abba Ibrahim Abba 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 Ibrahim Abba Ibrahim Abba Ibrahim Abba Ibrahim daga jihar Kano sai jihar Delta Abba Ibrahim daga jihar Kano sai jihar Rivers wallahi Abba Ibrahim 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 daga jihar Kano Abba daga jihar Kano sai jihar Rivers jihar Delta ya debe shi wallahi Abba ya debe shi Abba ya debe shi Abba ya debe shi Abba ya debe shi wallahi Abba Abba ya yi kai wallahi Abba ya yi kai a jihar Abba ya yi kai a jihar Kano Abba shi ne ya kai a zagaye na farko Abba Ibrahim daga jihar Kano Abba Ibrahim daga jihar Kano shi ne lika jihar Rivers jihar Delta da kasa Abba Ibrahim gashi an dawo zagaye na biyu tsakanin Abba da jihar Delta Abba Ibrahim da jihar Delta Abba Ibrahim Abba hankali Abba